fari girki. Ka bari mu na mu shiga fili, yanzu za mu shiga filin ai. A yau za mu yi gasar rani tsakanin Kawu Dan Sarki da Sani Ahmed da Hamisu Breka da Adam Zango da Garzali Miko. Yanzu za mu fara kauna. Haba, me haka? Sai ku san fasin gasan nan wa. A baya ba ta kai wa alkibla. Kai, shikenan bari mu fara. Za mu yi gasar ne saboda mutane sun sha cewa wancan ya fi iya, wancan ya fi iya, to ni zan tabbatar ne. Shikenan dai shikenan. Kuma zan bada maki ta wanda ya rawa bakin wani. Dan haka, Garzali Miko ka fara mana gari. No. Yayi gaskiya ka burge ni, ka samu kaso 75 cikin 100. To, saura Adam Zango. Soya cikin fargaba, ni dai alƙawar ne ya bazan. Gaskiya yayi, dan haka kai ma na baka kaso 85 cikin 100. To, mu je zuwa ga Sani Ahmed. No. Gaskiya wannan ta yi min. Dan haka ka samu maki 90 cikin 100. To mu je zuwa ga Hamisu Breka domin mu ga irin tashi ma. Da kyau Hamisu Breka ka samu kaso 60. To mu je zuwa ga Kawu Dan Sarki. Kai, wannan rawa ce. Da Allah yi mana rawa mai ta an gani. No. To shikenan. Ka samu kaso 18 cikin 100.